babu cutuwa. Aure akai na kauna Abubakar babba inkiya mai unguwa amaryarsa Bilkisu Khalid ku zauna lafiya babu cutuwa. Allahu wahidin ni zan sanya a dukkan lamurana, shi ne yake ban koyaushe na zo da kokunana. A yanzu ma tabaraka yaushe mun na tsara baitukana, zan yi su ne akan auren da aka yi na so da kauna. Abubakar da Bilki fata na ku zo na lafiya babu cutuwa. Aure akai na kauna Abubakar babba inkiya mai unguwa amaryarsa Bilkisu Khalid ku zauna lafiya babu cutuwa. Sanan kayo salati gun manzo na cika halittu, Rasulu dan Amina da Abdullah uba gurin su Bintu. Kaunarsa ta wuce sallah azumi da dukkanin karatu, ya wuce sanin dukkan masana bare su yi rubutu. Albarkacin sa to wannan auren Allah ka sa ya dore ba rabuwa. To bara na kare shin ma waka ta ku yanzu zambiya ta. Aure ko kai na kauna an ce min ya fi na zumunta, sai ku zauna zaman amana kar ku yi zama irin na cuta. Duk sirrika ku boye kar ku baza ko cikin makwabta, domin irin hakan ne waɗansu ke yin siga ya zamto an rabuwa. Aure akai na kauna Abubakar babba inkiya mai unguwa amaryarsa Bilkisu Khalid ku zauna lafiya babu cutuwa. Abubakar lalle ka dace domin ka samu mata mai tarbiyya da kirki, duk dangi na ga suna faɗinta. Na sun ce tana da tsafta ba ta hali na yan kazanta, su ma suna faɗin haka balle ni a dole in ziga ta, domin yaban gwani ya zam tilas ko da cikin gida na su bai da uwa. Amma gefen da kuka don yau ranar farin ciki ce, domin a rayuwar nan zama da mai zanka nasara ce. Ki mai ladabiyayya saboda hali na masu kwace, su ne suke zigawa da an fada sai su fara kifce. Suna nan suna tunani ya za a yi su ziga ya zamto an rabuwa. Aure akai na kauna Abubakar babba inkiya mai unguwa amaryarsa Bilkisu Khalid ku zauna lafiya babu. Sannan shawarar kawaye kar da ki ɗauka ki dinga lura, domin da 'yan ciki baki burin su suka kaɓon ki kura. Ki ɗan wanda ba iyaye tun asali ba sun miki kyara, inda sun ga kuskuren ki za fa su ce Bilki su zo ki gyara. Ki zauna gidan mijinki har abada farin cikin su ne zai ta karuwa. Aure akai na kauna Abubakar babba inkiya mai unguwa amaryarsa Bilkisu Khalid ku zauna lafiya babu cutuwa. Abubakar ka gane ta zama matar ka ko a yanzu, farin cikin ta kai ne za ka yi kokarin saka yawanzu. Idan ta maka laifi ce na yafe shi tun haɗa zu, da mu harin kiki canye zan so ki duba yanzu. Mata na duniya ke ce zarar su baka muke haus da kasuwa. Aure akai na kauna Abubakar babba inkiya mai unguwa amaryarsa Bilkisu Khalid ku zauna lafiya babu. Mai ganga ka kara sauki dan ogan mu yanzu zan yabawa. Ali babba kenan mai alkhairin da bai gazawa, mai soyayya kamfanin mu na BOS guda da ba da dawa. Mai Zahara ko na ce shahida makwancinta Allah ya kyautatawa. Jigo gurin amarya da ango shi ne ya ce na yi wa nutsuwa. Da gaisuwa yan ango zan fara gaishe-gaishe, anti mai jidda, anti Fatima, anti Hajjara, anti Sadiya, Muktar Barisa, yayan ango auren sa an yi tun shekaran jiya. Uban amarya yaya gun ango Alhaji Hassan ya yi gaskiya, ga Bashir manajan banki na yi gaisuwa. Aure akai na kauna Abubakar babba inkiya mai unguwa amaryarsa Bilkisu Khalid ku zauna lafiya babu cutuwa. Gaisuwa gurin abokan ango ma yanzu zan biya ta. Abdullahi mi ewai baba gwaran Junaidi zane zanta, Awwal Ado Hafizu babba liman gwamna akwai nagarta. Salisu bayya Nasiru yaro har su man sannabe na sanya, Nasa Shafi'u babba Nasiru Sabiu na Musa Sufa, Sadan mai gora Nura da Manako da Al'amin da ta yi Sarzolo, da Dini Kwangila ma har da Manako duwa bokanai ne na karuwa.
To a yanzu zan zo kan nan ango gaisuwa na yawa, da fari zan sa Umar manaja domin yana da yalwa, sannan da Usman sakatare na Suhaila na yabawa, Isa Ali sarki mai tsara dan ko bai gazawa, sannan na Fatima da Nafisa kanne guri na ango gaba daya. Aure akai na kauna Abubakar babba inkiya mai unguwa amaryar sa Bilkisu Khalid ku zauna lafiya babu tutuwa. Gaisuwa zan yi wa yaren shago ko na ci abokanai na yi na kasuwa. Da zangoriyo da Hamza Jarmai kuma kuna ciki, da Abba goma haifin da sa yayi gaskiya. Sannan haku ya boki ma Okman Nira da Abdulrahman Sada na fiyu Shamsu wadata cikin abokanai ma da muddaka. Ma ina ciki na sa har Abba da bas abokanai ne na kasuwa. Aure akai na kauna Abubakar babba inkiya mai unguwa amaryar sa Bilkisu Khalid ku zauna lafiya babu tutuwa. Istiwa boy Abdullah Ahmad